yan uwa mi abinda za mi faɗakarwa nake biɗa nai don halittu suna ta ai sun mance mai ake biɗa si don ya ce mu dinga sala azumi hajji ma mu kula sannan ya da jimilla ya ce da mu waɗi rasula la as'alukum ta shafa aiki duk sallolin ka sun yi burki rabu ya ce bai san aiki sai dai kaunar gidan ma'aiki shi yasa nake bayani zan so al'umma su ji ni domin su nake wa nuni su gane kakan Imam Husaini girma ba kamar rasulu daga shi ya har da filu ba kamar sayyida batulu da duk ali za mu fara kaulu kuma aiki yake wa baiti dan uwa ai ta ƙara saiti domin mun yi so alatti mi ta ɗara'i cikin salati mun zo ba imama ali ba batula bare rasuli ba san ba Husaini fili a shekara'i muke arali aiko mu yanzu mun rike su tunda dai ba kwatankwacin su shugaba ne ce mu so su ta yaya ma za mu bar yaban su jirgin san su za ya tashi yan uwa mun shige cikin shi babu ranar da za mu bar shi za mu faɗa kuwa wannan sashi su muke bi gida da daji ko ina kansu zan yi gunji yaushe Allah ya ba su geji bare na ce na tsaya gunaji dan su ne yantuwa gabawa ranar nan da ba ɗagawa ba kuɗi babu wani ɗan waran da su shak za su kwanda yunwa ran da Allahu zai kusata kowa na cikin gazanta ga siraɗi kamar a rubuta ga Allah ba a mai gwaninta ba su ni rabu ya ci fuska dan uwa yanzu me ka aika kai wa annabi rufan haƙiƙa ko kuma ka yi sharholiyarka ustas dole ne ka amsa ko a surfa ka kuma a tasa yan uwa karkuta ka kusa ranar nan kar kuma ta wasa tun haƙin rabana ku sauke tarkacen duniya ku sheƙe kar ku zauna ku kama yaƙe aikin ya wuce zama ku miƙe ya haƙin rabu zai gudana to nake ɗan uwa ka zauna mi bayani cikin lumana inda ka gane rike ka gana rabu shi shugaba ya nuna ma'ana ɗa haɗan amina shi kwa alinsa su ya nuna a rayuwar Makka da Madina ta hayati ku tallafe su ko ina za a je mu bi su gargaɗi ya yi kar mu bar su haƙin su ya ce da mu ba su mu ga yaya suke asala na fula ko kwadai farilla su kaɗai ya bari mu kalla su ne shi har cikin kamala ya faɗa kan yayo wa fati ya ce ga fa'alu baiti su kaɗai ne suke asaiti kowa ba su ba ya titi su yake cewa ɗan gidan shi ya kiraye sa ahadin shi